Kai, amma ni kamar wannan gidan ne a guda mun. Anya ko wannan gidan bane. Bar dai inda leƙa. Amma kuma kaga gidan nan babu liƙiya. Ko su tsoron musu sata ne ko ƙaƙa ne. Bar dai in liƙe musu gidan nasu. Amma ko ta nan ne ake danna ƙararrawa, bari in danna. Kai, kan in je suna ji na a gidan nan. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Ashe ana haka babu. Wallahi daga nan ƙauye nake wallahi, wani dan ƙauye ne. Aha. Wallahi. To Allah sa da lafiya. Alhamdulillah wallahi. To masha Allah. To madallah. Na iya na rubutu. Wallahi da lafiya lau. To madallah. Masha Allah. Ka ke tafi da shi. Wallahi Alhaji ka san al'amuran rayuwa. Aha. Ni yanzu zawa ne wallahi ka samu ka taimaka min wallahi. To taimako kamar na me kuma? In samu wallahi gidan ni ka san al'amuran rayuwa. Aha. Gidan wallahi ya dan yi harkoki suka tsaya Ka wallahi. san yanayin gida sai a hankali. Yanzu ba aiki wallahi. Aha. Shi ne na zo yanzu a taimaka min a samu min koda bawun hatsi ma. Haka eh. Ai taimako yanzu taimako ai ya huce wannan. Ina ba da haji kyauta yanzu da kuma mutane wanda duk na rubuta su wanda za a kai su. Haji Makka. Makka. Ana kai mutane. In kana so sai ka zo a bada sunan ka a rubuta kai Hai mai. ni Alhaji yanzu. Tunda ka zo da bukata. Yanzu ai wanda ni bawun hatsin da in ya samu na ta yanzu ni na tafi maka ban da kobi na bar gida na ba kobi ba hatsi. Ai kaga an samu matsala ko. Ka hanyar je dawo ai Kakka ji komai da kai da ban watsin duka sai a kai kuma. Da ni da bawun hatsin. Gaba ɗaya sai a rubuta su kuma. A'a Alhaji a kai na maka da ni.